Bani sauti yau ziko dan kiyashi sai mai ko banda kagacin danko. Bani sautin bige soko. Jam'iyya sai ganduje. Jam'iyya sai ganduje. Dan siyasa jurare. Dan gida babban zaure. Ba mu kaunar dan ture. Mu bugan duje mu more dan magauta sun tsere. Na ga zula ya zare jam'iyya sai ganduje. Na ga zula ya zare jam'iyya sai ganduje sai
daga bakin Shu'aibu Usman mai kokara. Da bukatar nema na sai buga lamba waya kamar haka 08036933263. Ci gaba da sauraro lafiya. Jam'iyya sai Ganduje. Sule ya shiga gararan ba. Sitiyarin APC na gurin baban Abba. Sule shi ne sanatan mutum a damu masa canji. Jam'iyya sai Ganduje. Sule ya zalunce mu babu motion sai ginji. Sule ya shiga gararan ba. Bayan yin empowerment ba zai
haka